Hausawa suna cewa idan har mutum zai gina ramin mugunta to tabbas ya gina shi daidai nasa. Wannan matar wacce kuke gani tare da siffa sak irin ta akuya ita ce kishiyar da ta so ta mai da uwar gidanta a matsayin akuya saboda bakin hali irin nata da kuma shegen kishi irin nata. Kafin mu cika ku da wani surutu bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar tamu kai tsaye. A cikin wani ɗan ƙaramin gari wanda yake yammacin Afirka a cikin garin jihar Kano akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye mai suna ɗan Tamashi. A cikin wannan ɗan Tamashi an yi wasu miji da mata wanda sun shaƙu sosai kuma sannan suna matuƙar jin daɗin rayuwarsu saboda irin ƙauna da kuma soyayya da suke nuna wa junansu. A kwana a tashi soyayya tana ƙara yin nisa sannan kuma suna matuƙar farin ciki tare da jin daɗi. Mustapha wanda aka fi sani da miji ga Aisha ya samu kansa saboda ya samu wasu 'yan kuɗaɗe masu nauyi saboda haka ya yanke shawarar cewa to tabbas zai ƙaru aure. Duk da Aisha bata so ba amma babu yadda ta iya da kuma biyayya wanda take nuna wa mijinta wato Mustapha. Ta yi amanna da wannan bukata tashi da ya zo mata da ita sannan ta ce insha Allah wannan aure da zaka karo ina fata ya zame mana abu mafi alkhairi a rayuwarmu. Mustapha ya yi matukar jin farin ciki da wannan addu'a da ya ji daga bakin matarsa wato Aisha saboda haka ya yanke hukunci sannan kuma ya yanke shawarar cewa tabbas a cikin wannan auren da zai karo ita ma dole sai ya yi mata sabon kayan daki kamar yadda amaryarsa za a kawo ta da sabon kayan daki kuma sannan zai mata lefe akwati daya a bisa lefen da zai yi wa amaryarsa. To Aisha ta yi farin ciki sosai sannan ta hada biki iya biki ita ma a nata bangaren. A ranar da Mustapha zai karo aure ita ma ta yi nata shagalin sannan kuma 'yan uwa da abokanan arziki kowa da kowa ya zo ya taya ta murna. Sai dai ita wannan amarya wacce ake kira da Asma'u kwata-kwata bata shigo da alkhairi ba saboda ta shigo ne da mugun bakin hali tana so ta fitar da uwar gidan ita ta mallake wannan gida. To ta haka za ta faru kamar dai yanda aka saba a al'adar Hausa. Ranar da aka kawo amarya a cikin daren ranar Mustapha ya dauko amaryarsa wacce ake kira da Asma'u sannan ya kawo ta gurin uwar gida wato Aisha sannan ya ce wa Aisha ga abokiyar zamanin na kawo miki. Aisha ta yi farin ciki saboda tana matuƙar son abin da mijinta yake so wato Mustapha sannan ta anshe ta hannu bibbiyu kuma sannan ta ce ina fata insha Allah za mu ci gaba da faranta wa junan mu rai mu dai fatan mu shine Allah ya ba mu zaman lafiya. A take a gurin Asma'u ta ce amin ashe a zuciyarta sam ba haka bane ba sannan Aisha ta ce to ni dai bari in tashi in je in kwanta kuma idan kun gama shirar ku tashi ku je ku kwanta ni dai abin da zan ce sai da safe kuma sannan in Allah ya yarda kafin ku tashi zan tashi na hada wa kowa da kowa kayan kari. Mustapha ya ji daɗi sosai saboda irin farin cikin da ya tadda uwar gidansa tana yi wato Aisha maimakon ya ganta a cikin bakin ciki amma sai ya ganta a cikin farin ciki mafi dawwamuwa a fuskarta sannan ta tashi ta tafi zuwa ɗakinta ta kwanta ta yi bacci. Washe garin ranar Juma'a Mustapha ya tashi shi da amaryarsa suna fitowa falo suka tarar da Aisha ta yi komai da komai ta shirya komai da komai sannan ta dafa musu ruwan wanka wanda za su yi gasi wanka ga abinci nan ta kawo ta ajiye ta ce babu wanda zai ci abinci sai ya je ya fara yin wanka. Mustapha ya ji daɗi sosai ita ma amarya a fuskarta akwai alamar jin daɗi amma kwata-kwata muguwa ce. Ta yi murmushi ta ce to shikenan duk wannan ɗoyiniya haka ina godiya sosai da sosai. Ta ce ba sai kin gode mun ba ani da ke yanzu ɗaya ne komai da komai ni da ke yanzu ɗaya za mu ringa yi shawara ma kin ga ke ce abokiyar shawara ta. Suka je kowa da kowa ya je ya watsa ruwa sannan suka dawo suka yi wanka suka zo suka ci abincinsu. Lokacin tafiya masallaci Mustapha ya tafi masallaci. A lokacin da Mustapha ya tafi masallaci Asma'u wato amarya ta fara yi wa uwar gida wasu irin abubuwa sannan ta canja fuska tare da yi mata kallon banza. Aisha ta ji ba daɗi saboda haka ta same ta ta ce Asma'u ni babu wani abu a cikin zuciyata ni dai fata na ni da ke shine mu kasance cikin farin ciki amma tunda Mustapha ya saka kafa ya tafi masallaci na gaba ɗaya kin canja. Asma'u ta hauta da faɗa to ke menene naki a ciki kowa ya harkar sama na ni ki daina shiga harkata sai wani shishige min kike har da wani mana girki sannan da wani dafa mana ruwan zafi ni na ce ki min ne na ce ki min. To Aisha dai cikin sanyin murya ta ce ki yi haƙuri insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Tafi zuwa ɗakinta tana kuka tana zubar da hawaye tana roƙon Allah ya sa wannan mata idan har da wani mugun nufi ta zo a cikin zuciyarta Allah ya sa ta tafi zuwa gidanta kowa a ware mai gidansa daban. Lokacin da Mustapha ya dawo daga kasuwa sai fuskanci fuskar uwar gidansa wato Aisha sam babu alamar murmushi. Ya zo ya same ta ya ce uwar gida sarautar mata shin me yake faruwa ne?
ta yi shiru ba ta faɗa mai komai ba, ya lallaɓe ta faɗa mai duk abin da ya faru. A lokacin ransa ya ɓaci, ya je ya samu Asma'u da faɗa. Ke kin san wace ce ita da zaki zo ki ringa yi mata irin wannan abubuwa? To in dai irin wannan hali ne da ke, to za mu samu matsala. Da ka yi ke ni ba na son irin wannan abun. Ke kin san wace Aisha? Ya nuna ɓacin ransa sosai saboda an taɓa mai uwar gidansa, saboda ita ce soyayya shi ta farko kuma ta gaskiya, gashi kuma yana matuƙar santa sosai. Sannan ta ce to shikenan Allah yadda ba za a ƙara ba. Bayan wasu 'yan watanni ta yanke shawarar, ita da ƙawarta Asma'u kenan fa, ita amarya ita da ƙawarta ta yanke shawarar dole sai ta je ta yi wa uwar gidanta asiri, duk abin da zai faru ya faru. Sannan ta ce za ta tambayi mijinta domin ya ba ta izinin cewa za ta je unguwa. Ashe ba unguwa za ta je ba, gurin boka za ta je. Washe gari da sassafe ta zo ta samu mijinsu wato Mustapha, ta ce tana so za ta je gidan ƙawarta dan Allah dan Annabi ya ba ta izini. Ya ce to shikenan ba matsala, amma ta dawo da wuri. Ta shirya tsaf, ta ɗauki jakarta ta tafi zuwa gidan ƙawarta. Daga nan suka kama hanya zuwa bayan gari. Daga bayan gari suka shiga cikin jeji, suka je can wajen wani boka wanda ake kira da boka dan tsandal. Suna zuwa wajen boka dan tsandal, kawai Asma'u ta rangada sallama. Boka dan tsandal ya hausu da fada, kai suwaye anan? Suwaye suka zo suka yi mana sallama? Ba a shigowa da sallama, ku koma ku sake zuwa. Suna zuwa suka shigo da jaraba. Ni dole sai na kashe ta ko in haukata ta. Boka dan tsandal ya ce barkanku da zuwa, ku zo ku zauna. Suna zuwa suka zauna, ya ce me ke tafa da ku? Kawai kawar Asma'u ta ce boka na kawo ma kawata ce saboda kishiyarta tana matakar damunta. Boka ya ce an gama, yanzu me kuke so a yi? So kuke a batan muku da ita, ko kuma so kuke tana gidan amma kamar bata nan, ko kuma so kuke a kashe ta, ko kuma so kuke a aukata ta, ko kuma so kuke a tura ta neman duniya, ko kuma so kuke a batar da ita gaba daya, ko kuma so kuke a maida ta wani sashe na dabba, akuya ko kaza ko mage ko dan bunsuru ko kuma sa? Kawai Asma'u ta shiru, ta ce ni dai kawai so nake a maida min ita akuya. Boka ya ce to shikenan an gama, da sharadi guda daya, za ku kawo dan bunsuru mara kafa guda biyu, mai kafa biyu. Sannan za ku kawo min kwarton kuda, sannan da munafikin cin naka. Ya san cewa babu inda za a samu wayannan abubuwan, kawai kuɗi yake nema. Asma'u ta ce ni bata san inda za ta samu wannan ba, amma idan har za a bada kuɗi sai ta bayar. Boka ya ce ba matsala, ku kawo sai a sa aljanu su nemo. Asma'u ta ce to shikenan nawa za a bayar? Boka ya ce 500,000. Asma'u ta biya naira 500,000. Sannan ya ce washe gari ku dawo. Ta dawo gida da mangariba, mijinta wato Mustapha ya mata fada akan dadewar da ta yi. Ta ce wallahi an samu matsala ne, kuma gobe ma tana so za ta koma saboda kawarta ba ta da lafiya, ita take dan kula da ita. Mustapha ya ce to shikenan. Haka washe gari ta shirya ta ƙara cewa za ta je, domin amma yau da wuri za ta dawo. Mustapha ya ce to ba matsala, dan Allah dai ki sauri, kuma sannan da kai ba za ki ƙara fita ba, na rufe miki fita sai kuma wani lokacin. Ta ce to shikenan ba matsala. Sannan ta shirya tsaf ta fita. Tana zuwa ta samu ƙawarta suka tafi. Suna zuwa suka shiga da jaraba. Ai na fi so kwata-kwata ta koma yar akuyar, saboda ni dama na gaji da ganin ta. Kin ga shikenan sai in ringa suya mata harawa da dusa da menene da menene. Boka ya ce maraban ku da zuwa, ku nemi guri ku zauna, ga magani na an haɗa muku komai da komai. Sannan ya ɗauko wani magani ya ce wannan maganin da kike gani, idan har kika tashi kawai ki je ki barbaɗa shi a ƙofar ɗakin ta. Za ki sha mamaki, daidai lokacin da za ta wuce ko za ta fito, kawai ta taka wannan maganin za a samu matsala, dole a gurin za ta zama akuya. Boka ya ba su wannan magani, sannan suka ansa suka taho suka biyo jeji har suka dawo gida. A lokacin da ta dawo gida tana shirye-shiryen barbada magani, ga mijinta wato Mustapha yana zaune akan kujera a tsakar gida. Sannan ga kuma ita uwar gida ta shirya tsaf domin bada magani. Ta ɗauko magani a ɗakinta. Lokacin da za ta fito daga cikin ɗakinta, ashe maganin ya zuba a ƙofar ɗakin ita Asma'u wato uwar gida. Kawai ta taka wannan magani, maimakon ta je ta zuba a ƙofar ɗakin uwar gida wato Aisha, kawai Asma'u halitta ta fara canjawa zuwa ta akuya. Nan da nan hankalin mijinsu ya tashi, hankalin Aisha ya tashi. Ta ga abin mamakin da bai taɓa faruwa ba. Sannan maganin ya faɗi. Kawai ta ɗauki maganin, Mustapha ya ƙwace ya ƙulle shi, ya ce wannan maganin da yanda aka yi wannan fitar da ta gun wani bokan ta je. Wannan mata me muka yi mata ne? Ya yi maza ya kira danginta a waya akan su zo su ga halin da yar uwarsu take ciki.
Suna zuwa suka ganta ta fara zama siffar akuya, bayan wasu 'yan awanni sai ta zama akuya, ta fara kukan akuyoyi ɓe. Suka yi salati suka sanar da Ubangiji. Sannan ya ce dole akwai wani abin da ya faru. Ta ce mun za ta je gidan ƙawarta wato Labila, yanzu a je a nemo Labila. Aka je aka nemo Labila. 'Yan uwansu Asama'u suka ringa haɗa Labila da Allah da Annabi akan ta faɗa musu abin da ya faru. Sannan Labila wato ƙawar Asama'u muguwar amarya kenan, ta kwashe gaba ɗaya labari ta faɗa musu. Ta ce su sun je su mai da Aisha ne akuya, amma ya aka yi wannan tsotsayi ya faru. Aisha ta ce to dama idan mutum zai gina nama mugunta ai ya kamata ya gina shi daidai shi, in ji uwar gida kenan. Ni ma dai kawai wannan maganin zuba ya kofar ɗakin ta sai ta taka, maimakon ni ta zuba mun shine Allah ya nuna mata ya fita, shine fa kawai muka ga ta fara zama siffar akuya. Yanzu ya za a yi kenan, a tafi gurin boka domin nemo makarin wannan magani. Ana zuwa gurin boka aka samu boka, aka lallabe shi ya ce tabbas wannan magani makarinsa yana da matukar wahala, dole sai an samu kuɗi kimanin naira miliyan 10. Kawai a lokacin Mustapha ya sanar da Ubangiji, ya zabga wani salati ya ce yanzu ya za a yi kenan. Kawai 'yan uwan wato Asama'u muguwar amarya suka yanke shawarar kawai a kyale ta a matsayin akuyar, amma ina za su nemo miliyan 10, ko da a ce za su sai daga gaba ɗaya gidajensu da kuma gonakinsu bai fi haɗo miliyan 3 ba. Kaga shi kuɗi yana mugun daraja a lokacin, samun 100 ma sai kayi da gaske. To 'yan uwan Aisha uwar gida masu kuɗi ne sosai, kawai suka ce shikenan za su ɗauki nauyin yin maganin. A lokacin wani ya kawo cash ɗin miliyan 10 ya ce gashi. Sannan boka ya ce ku je washe gari ku dawo. Washe gari suna dawowa, ita wato Asama'u tana ganin abin da yake faruwa, kawai dai ba ta iya magana ba ce saboda akuya ta koma, amma tana ji tana gani kuma ta san me yake faruwa. Ta ga 'yan uwanta sun kasa biya mata naira miliyan 10, gashi kuma 'yan uwan ita uwar gida wato Aisha su suka biya wannan kuɗi. Sannan washe gari suka dawo, boka ya ba da wannan magani ya ce wannan maganin kawai a sa ta a ɗaki ai mata turarensa. Aka zo aka same ta aka sa ta a ɗaki aka yi mata turare, kawai can aka fara jin atishawa, can ana buɗewa aka ga ta zama mutum kamar yadda take da. Sannan kowa ya fara hawanta da faɗa, ganin mugun halinki, ke dama haka kike ko a gida, wancan ya taro ta can, wancan ya taro ta can. Hankalinta ya tashi kawai ta sa kuka, ta zo ta samu Aisha ta rungume ta ringa ba ta wuri ta yafe mata. Ta zo ta samu Mustapha ta tsuguna ta ce ya yafe mata. Sannan Mustapha ya ce shi ba matsalar shi bace, ta tambayi Aisha idan ta yafe. Aisha ta ce ba komai, in dai har kin shirya kuma kin canja halinki ni na yafe miki. Ta ce wallahi ta canza. Daga nan ne fa ta yafe mata, sai suka koma gidansu suka ci gaba da zama na amana, aman da ko 'yan uwan jini, amanar da ko 'yan uwan jini ba za su yi ba, irin amanar suka koma suka ci gaba da yi. To kun ji dai labarin Aisha da kuma muguwar amaryarta wato Asama'u, daga ƙarshe ta fahimci gaskiya. Wannan shine labarinmu na yau.